Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ƙwallon ƙafa. Shiri ne wanda zai dinga magana akan tsokaci, hira da masana ƙwallon ƙafa, sharshin wasanni da siye da siyarwa na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Bara mu tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wannan su ne 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka siya a kakar wasan nan bana. Kuna ganin cewa wannan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka siya za su iya taimaka ƙungiyar ta koma top 4? Duba da waccan shekarar sun yi gwagwarmaya amma a ƙarshe sun ƙare a na 5. Shin kuna ganin cewa za su iya dawo da martabarsu su dawo cikin top 4? Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka saki. Shin kuna ganin cewa a wannan 'yan wasan da suka saki akwai wanda kuke ganin bai kamata su rabu da su ba duba da yanayin ƙalubalen da yake gabansu a kakar wasannin bana? Masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ku iya ban mana ra'ayoyinku a comment section. Shop Here ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ku bibiye su a shafukansu na sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyanmu a shafukanmu na Naija Hausa TV.